ganki a daga kusa. Labari na zuciyata ke ce za na baiwa, sirrin zuciya nake nufi ke ce zan faɗawa. Tunani na da ke ne na gani sun dai zamo ɗaya, abin da yake zuciya abin da na ga zai yi dukan kulawa ta so yana gawa soya. Farkon haɗuwa ta da ke na da makarde na sai da ke, tunani na zuciya yau na samu gunda zan fake. Ki bani na ɗan zama samsam ban so ki tantama, ki sani gurbi na zuciyar ki mu kullum ba ni rike. Abin da yake zuciya a furzar na ga zai ce dukan kulawa ta so yana gawa soya. Ni kama na yi narkuwa ki so ni ki zama garkuwa, tunanin ki nake da yi kamar dai mun yi shakuwa. Akan ki zan yi kokawa ko da zan mahaltuwa, na bayyana so da kauna a gare ki kin ji yar uwa. Masoyiya ke ne buri ina a tare da ke, sakar nan da zuciya ki bar ta musamman ya. Ida ummanki tana guduna ganin ni dai zan tsaya, ba na ji ban gani ga san ki kin ji jimjimi. Na san kin san hakan ne hakan ki nake turjiya. Abin da yake zuciya a furzar na ga zai dukan kulawa ta so yana gawa soya. Tabbas na yi gabuwa kamar ki tabar na sharuwa, in shiga na yi wani zona har in zarta kaguwa. Kudin nan kin jikin gani Allah ne ya ce da ni, na zauna tallaka na ba wai ne na kai na ba. Abin da yake zuciya a furzar